alaikum. Wa alaikum assalam. Ina kwana? Lafiya lau, an tashi lafiya? Lafiya a ƙalau ya aiki. Alhamdulillah. Dama na zo neman aiki. Oke. An gyara jikinki. Idan kin cancanta mu ɗauke ki aiki, za mu ɗauke ki. Idan kuma baki cancanta ba, za mu yi miki fatan alheri. Sai kin nuna surar jikinki. Ba mu sai ki dawo rana ita. Lafiya lau. Aiki. Alhamdulillah. Dama ni ne muka magana da kai da zo rana da jiya kace in dawo yau. Oke. Ya ma suna? Abubakar sa. Oke to ba matsala. Assalamu alaikum. Bismillah zauna. Ina kwana? Lafiya lau. Ya aiki. Alhamdulillah. Ni ne wanda na zo neman aiki rana ita yau ta ce in dawo? Oke na ma gane ki ba sai kin gaya mu. Sana kuma na kiyaye ki da murna. Kin samu aiki. Alhamdulillah. Don haka rana ita yau ki dawo. Za a kai ki ofis ɗin da za ki zaune. Na gode sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka san da aiki? Yawa sanda. Ina kwana? Lafiya lau. Ya aiki. Alhamdulillah. Dama na kawo na takardu ne za ka samu hannu. Dama ina so in tambaye ka. Baya kuma. Ina jin ki. Kana da mata? Ina da mata. Har da ma ƴaƴa biyu. Lafiya? Shikenan sai an ji. Me umma take ce mu ne akan wannan zancen? Haka ne zancen? Amma dama gurin aikin kuɗi kusan ma shi ne babba abu. Allah. Kaga yana da mata. Amma ni mutum ne. Ƙwarai kuwa, ki san dalili? Ai Allah ya tashi lissafin zama biyu ba lissafi da kace bai. Idan ya fara, ita kuma har ta. Sun ga ni abin da su ke ni mutum ne tun da Allah ya sa shi ke yin zaki. Ke ma kuma kina yasa. Amma kullum addu'a mutum ne Allah ya sa ki samu wanda yake son ki ba wanda kike so ba. Kin gani? Sai Allah ya sa ki samu wanda yake ne. Ita yin kishi ba aibu bane. Tun da Allah ne ya faɗa ai. Kin gani ko? Kuma shi auren da ke gani wajibi ne. Cikin ya zama da yasa. Azhaban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare da gare su da bayan suka ce ya Rasulullahi me yi fika sai annabi shi sai ce aure sai sabai suka ce ya Rasulullahi saboda me sai ce saboda ni ma tana arsa ne ko kake shi kin ganci kina san sa kun yi aure shi kici ranki ba ba ce akwai rayuwa da mutum tsani da su ko ka dauki da iyayenka
miki wasan ciki da shi kin gane ko saka kishiya ba wai abin ki bace taimakon juna za a yi ta yi wa ƴaƴanki su more ta ko kuma ki ƴaƴanta su more ki kin gane ko haka rayuwa take in ba da kuma abin da Allah ya kai za a zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata sana 11 shi da auren mata auren ne na da nuna wanda za ka shi mijinta ta ce ta rasa sai shi iyayi ki gane so ka nemi ko sai ba ruwa da cikin ciki shi ki je ki zauna kawai dan Allah ita kuma ki mata biyar yau ruwa da ko a matsayin da mun tagin doki kuma ita ce ta fara ruwa so ta kanta zaki san kan gidan komai kuma ki rubuta ya kike da hannu bi in mata da su in ba ta su shi kenan kuma Allah ya ba kowa ta sa ki ni ki da malaga miki Allah in dai biki sauka da kan abin da ga miki ba Allah ba za ki shawo ba kuma wallahi ko kin shawo ya wallahi sai kin sauka kin san dalili matsayina na mahaifinki kin bace ni kuma ki zo mun da shi ku gane kin ji ko saboda kan abubuwan miki Allah ya albarka da wannan haɗuwa da tun kafin ku zo ka bace da na ji na bincike na gabatanta na saba ka taimu daidai komai da zai kamata a yi an riga a yi ka bace da na gamsu so ga ita wannan yarinya na baka ita kuma ka rike amana idan ka yi kai da Allah kai kuma sai haka wallahi idan baka rike amana da kai ma ka fi gaske wannan gobe kiyama wallahi tallahi sai an haɗu da kai mimi yaya kin ji kin gani ko muka sai idan ita ƴar mace ta fari idan mutum zai fara ta ba ne yake ba ta ga wanda yake so amma tun da ka gani halin ku ya zo daya to na yafe mata wannan jizya ta dawo na ansa mata na yi da abin da ina fata bacin to ka rike amana da abin da ku yi abin ma an yi hibalillahi wa rana ko dole yi abin dan Allah ku dan Allah ku shi dan Allah ina fata kun bacin to wannan shine abin da ko zan shiga mata? Kai abba tsoho? Tsohon ba ku da ke ba? Gaskiya ba na son tsoho.